Kai jama'a, anya akwai ƙuncin da ya kai a ce kowane gida a unguwanku suna da wuta, amma gidanku kaɗai ne babu wuta. Anya akwai ƙuncin da ya kai shi? Akwai da ya hasbunallahu wa ni'mal wakil. Akwai baƙin cikin da ya kai a ce kowane gida a unguwanku na da wuta, amma wai gidanku kaɗai ne babu wuta. Anya da ƙuncin da ya kai haka? Ai gwara a ce gabaki ɗaya unguwan babu wuta, da a ce gidanmu kaɗai, a ce gidanmu kaɗai ne babu wuta. Ai wallahi gwara a ce unguwan gabaki ɗaya, ko kuma dai a ce babu wutan gabaki ɗaya ya fi mun da a ce wai gidan wai ko a ce ya lalace, ko a ce layin da kuke babu wuta. Wayyo Allah! Kaga inda a ce kun kai 2 ko 3 da babu wutan za ka ɗan ji sanyi. Za ce ai gidan su wacce babu wuta, ai gidan su wacce ma babu wuta, amma a ce gidanku kaɗai babu wuta. Wallahi ni ina ganin ban ga ƙuncin da ya kai shi ba. Kana leƙawa ka ga wuta, ka je can ka ga wuta, ka je can ka ga wuta. Ai gwara kawai a ɗauke wutan kowa ma ya huta.